danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Wayar Tima ce ta yi ruri, bugu biyu ta ɗauka, tana jin muryar ta gane waye. Da ƙarfi ta ce, Najib, daga can ya ce, ina Bristol Place, zan iya ganin ki? Ta ce, why not, kana wane gefe? Murmushi ya yi, ya ce, ina baya, wajen swimming pool. Ina zuwa, ta ce, sannan ta katse waya, ta kalli Sasi, ta ce, Najib ne. A tare suka fita daga ɗakin, suka ƙarasa inda yake, su biyu suka tarar shi da abokin shi. Tun daga nesa yake kallon Fina, abokin shi kuma tun daga nesa ya hango Dila. Suna ƙarasawa Najib ya miƙe, gaisawa suka yi sannan suka ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Murmushi ya yi, ya ce ni ne da godiya, don sanadiyyar Tima na daina bin mata, na daina abubuwa da yawa, yanzu alfarma ɗaya nake nema, shine ki bani 'yar uwarki. Cikin rashin fahimta ta cewa kenan, nuna Fina ya yi, dariya ta yi, ta ce in dai Fina ta amince da kai, shi kenan, ni kaina zan su hakan. Sannan suka gaisa da abokin Najib, Saifullahi, da hankalin shi gaba ɗaya baya wajen, yana gun Dila. Duka Najib ya kai mai, ya ce man, ya dai, so sake ya yi, ya ce wallahi abokina na ga matar aure. Da sauri Sasi suka cewa kenan, nuna Dila ya yi da take ta faman shan kamshi. Dariya Tima suka yi, sai da suka ɗan sha hira, tukunna ta tambaye shi ya aka yi san tana Bristol Place. Murmushi ya yi, ya ce ESP ne ya faɗa min. Dariya kawai ta yi. Sannan suka yi sallama suka bar Fina da Najib su fahimci juna, sai Dila da Saifullahi. Suna komawa ɗaki, zubewa suka yi a kan sofa. Tima ta ce ina cikin farin ciki sosai, lokaci ya yi da kowa zai koma wajen iyayen shi, don yanzu kuna da mazajenku a hannu. Kallo suka bi ta da shi. Ruki ta ce dukkanmu lokaci ɗaya za mu yi aure, mazan ko matan. ESP Almustapha ranar da ya ce zai bar Nijar, a ranar ya ɗaga zuwa Yola, kai tsaye gidansu da ke GRA ya nufa, cike da ɗaukin ganin Hajja da kuma ƙanwar shi, da yake tun yana airport ya kira su ya faɗa musu dawowar shi. Yana ƙarasawa bakin gate ɗin, ya yi horn, gateman ya zo ya buɗe mishi, ya cusa kan motar shi a cikin gidan. Yana fakin Aisha ta fito daga sashinsu, da sauri fuskanta ɗauke da murmushi. Shi ma a wajen shi haka ɗin ne, don gani ma ya yi ta mai wani mugun kyau, ga kuma fari da ta ƙara. Tana ƙarasowa cikin ƴar ƙaramar murya ta ce ya sanni da zuwa. Sannan ta kai hannunta na dama, ta anshi briefcase ɗin hannun shi, lakatar hancinta ya yi, sannan ya ce lafiya kalau my life. Kwalalo idanuwa ta yi, tana mamakin jin sunan da ya kira ta da shi. Murmushi ya sakar mata, sannan ya riƙe mata hannu, suka yi cikin falon Hajja. Hajja da ke nesa da shashin nasu, ita ma kam abin ya gama ba ta mamaki da ganin sauyi a tare da shi. Lallai za ta fi kowa son haka. Da sallama suka ƙarasa cikin falon Hajja. Hajja da ke kan sofa a zaune, amsawa ta yi, tana ƙare musu kallo, ta saki murmushi, idan dama fushi take yi da shi. Ƙarasawa wajen ta yayi, ya kwantar da kanshi a kan cinyarta, ya ce Hajjana, na yi kewarki sosai, shafa mai kai ta yi, haɗe da cewa, kai dai El Mustapha ba ka girma. Shagwaɓe fuska ya yi, ya ce Hajja, to aini ne auta. Aisha da ke tsaye har a lokacin 'yar dariya ta yi. Hajja ta ce ya hanya kuma, murmushi ya yi, sannan ya miƙe tsaye, ya ce lafiya ƙalau Hajja. Bara na je na yi wanka, don a gajiye nake. Da sauri Aisha ta yi gaba, ya bi ta a baya. Kai tsaye sashinsu suka nufa. Kwana biyu kacal Tima suka yi, suka koma Nijar, don cike take da son ganin Kaftin Bello, duk da ba ta da tabbacin za ta samu ganin nashi. Ranar da kansu suka yi gyaran gida, haɗe da ɗora dina, suna gamawa kowa ya wuce ɗakin shi, ya yi wanka. Dila kam sai da ta ɓata lokaci a ɗaki, saboda tana shiga Saifullahi ya kira ta, suka sha hira. Sai da suka yi sallan magariba, sannan suka fito falo suka ƙarasa dining room, kowa sabin ɗin kan shi ya yi, sannan suka koma suka zauna, hira suke taɓawa kaɗan-kaɗan, amma hankalin Tima gabaki ɗaya baya wajensu. Tunanin kaftin ɗinta take yi, ko a wani hali yake ciki yanzu? Fina ta ce tunanin Kaftin Bello ko? Taɓe baki ta yi, haɗe da kai dus ɗin bakinta, ta ɗan kurɓa. Ta ce mutumin daban da tabbacin yana sona ko baya sona. Ƙila ma ni kaɗai nake kiɗana, nake rawana. Dariya su Dila suka fashe da shi. Hasi ta ce ganin sa yake son yi, tunda muna da phone number ɗin shi, mu kira shi, sai ki ce kina so ki je ki duba shi.
Murmushi kawai Tima ta yi, sannan ta miƙe ta ce anya zai yi wokin kuwa? Mina ta ce sosai ma kuwa. Oke Tima ta ce, sannan ta ce bara na gwada kiran nashi na ji. Zama ta yi a kan sofa, tana tunanin kiran shi. Ruki ce ta miƙa mata wayar, ta ce gashi, kira shi. Amsar wayar ta yi, sannan ta duba lambar shi, ta kira. Sai da ya yi ringin wajen so 3, sannan aka yi fikin. Sallama aka yi, Tima jin muryar mace ne, kamulalliya ya sa ta amsa sallamar, haɗe da gaida ta. Small mommy da ke zaune a ɗakin Captain Bello, ta ce Fatima ko? Da sauri Tima ta ce sannan ta ɗan fara kame-kame. Ta ce ya jikin Captain? Small mommy amsar wayar ta yi, da sauƙi. Alhamdulillahi, Tima ta ce, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, Small mommy ta ce. Sai kuma shiru ya biyo baya, sai da Small mommy ta ƙara magana, sannan ta ce, Tima, ta ce, daman ina so na zo na gaishe shi ne. Murmushi Small mommy ta yi, sannan ta ce ba damuwa, karfe nawa za ki zo, sai a aiko direba ya ɗauko ki. Da ƙyar Tima ta iya buɗe baki ta ce, daman yanzu nake son zuwa. Ok, Small mommy ta ce, sannan ta ce Tima ta turo da adres ɗinta, za ta aiko direba yanzu. Godiya Tima ta yi, sannan suka yi sallama. Sasi da suka kafa mata ido, suka ce me ya faru, gaya musu yadda suka yi da Small mommy ta yi, wani ihu suka yi, suka ce tashi ki shirya. Murmushi ta yi, sannan ta miƙe ta shiga ɗakinta, ta fara tunanin kayan da za ta saka. Daga ƙarshe kawai ta fito da wani lace, silver, ta saka, sannan ta kashe ɗauri. Duk da ba wani kwalliya sosai ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Fitowa falo ta yi, ta kalli su Dila, ta ce ya, na yi kyau kuwa? A tare suka haɗa baki suka ce sosai ma kuwa. Wayar ta ce ta yi ruri. Dubawa ta yi ta ga baƙuwar nomba. Fikin ta yi. Daga can aka ce Hajiya ce ta aiko ni. Ina bakin gate. Ok Tima ta ce, sannan ta ce ina zuwa. Tana katse wayar ta ce har direba ɗin ya ƙaraso. A tare suka miƙe. Ruki ta ɗauko mata takalmi, Dila kuma ta ɗauko mata gyale, suka ƙara feshe mata jikinta da turare. Hasi ta bata wata katuwar leda, ta ce sai ki kai wa mara lafiya. Sai kin dawo, a gaishe shi, har waje suka raka ta, sai da suka ga wucewarsu, sannan suka koma ɗaki, mazan ko matan. Tun suna hanyar zuwa gidan mai martaba, zuciyar Tima ke bugawa, ta rasa dalilinta na jin haka. A haka suka ƙarasa gidan, yana fakin ya fito. A daidai lokacin kuma Small mommy da Mama suka fito, sanye suke da kayan alfarma, sun yi matuƙar yin kyau. Buɗe motar direba ya yi, cike da nutsuwa ta fito daga cikin motar. Mama da ke makale da Second mommy ta je da gudu ta haye jikin Tima, ta ce beautiful aunty, dama kin san gidanmu? Murmushi Tima ta saki, sannan ta rike mata hannu, suka ƙarasa har inda Small mommy suke. Cike da ladabi ta gaida su, fuskansu a sake suka amsa. Husna ce kanwar Captain Bello, ta ja hannunta, ta ce mu je ki gaishe da Big Mommy, sai na kai ki gun Brother B. Sashin Big Mommy ta kai ta, suka gaisa, sannan ta wuce da ita babban falo, inda kowa yake zama da daddare. Suna ganin Tima suka miƙe, suna oyoyo beautiful aunty, don tuni Tima ta ba su labarinta. Small mommy ce ta shigo, ta ce a ihun nan naku kaɗai, sai ya sa dodon kunnenta ya toshe. Ita ma dai Tima murmushi kawai take yi. Husna ce da Pendo da yake su ne manya, suka ja ta har cikin tsakiyar falo, suka zaunar da ita akan wani babbar kujera mai kyan gaske, haɗe da zagaye ta. Nan da nan aka cika mata gabanta da kayan makulashe da kayan ciye-ciye, sosai suke janta da hira. Pendo ce ta ce wallahi ta fi Aunt Farisa kyau da komai ma, ga baki ɗaya yaran suka ce wa ma zai haɗa. A daidai lokacin Second mommy ta ƙaraso, ta ce sai ku kyale ta haka, dare yana yi. Ki raka ta sashin yayan naku, sai ki dawo, na san ku da takurawa mutum. Tura baki ta yi, ta ce kai Small mommy. Small mommy da ta shigo yanzu, ta ce Fatima, yau dai Allah ya haɗa ki da masu surutu, haka son yake fama da su, tashi su raka ki wajen shi. Dare yana yi, miƙewa ta yi, kanta dai yana duke, haka suka fara dosa zuwa sashin nashi. Hotuna suka dinga ɗaukarta, haɗe da zuzuta kyanta da kuma dacewar da za su yi da Brother B. A bakin shiga falon suka tsaya, sannan Husna ta buɗe ƙofar falon ta shiga, kwance ta da Captain Bello yana latsa-latsan waya. Cike da murna ta ce Brother B surprise. A daidai lokacin Tima ta shigo ɗakin, kamshinta kawai ya ji, ya ɗago, da sauri ya kafa mata mayin idanun shi. Ita ma ɗin shi take kallo. Da sauri Spendo suka yi hanyar fita, suna dariya, suna barin ɗakin cikin wata irin murya, ya ce ki zauna mana,
ko ke ɗin soja ce. Kusa da sofa ɗin da yake ta ƙarasa ta zauna haɗe da buɗe zazzaƙar muryarta. Ta ce, ya ƙarfin jiki, da fatan kana samun lafiya. Wani mayaudarin murmushi ya saki, sannan ya ce sosai ma, sai dai godiyar Allah. Sannan ya ce, na gode da ziyara, sai dai abin ya ɗaure min kai, ta yadda lokaci guda kika sami shiga wajen famili na. Ko da yake, ba laifi ba ne don kin samu karɓuwa. Idan na yi la'akari da son da Timama take yi miki, shi ya shafi kowa na gidanmu. Ba don na riga da na kusa zama ango ba, da sai na ce zan fasa, sai na samu damar mallakarki. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, cike da tashin hankali. Bai san da ya saki dariya ba, ya ce, na baki tsoro ko? Sorry, I am just kind. Murmushi ta saki mai haɗe da hawaye. Ta ce, ko da baka gaya min ba, na ji a bakin sista ɗinka. Share hawayen fuskarta ta yi da tafin hannayenta. Kaftin Bello ya ce, Walden, dama ina son magana da ke. Ranar baki samu damar faɗa min kewace ce ba. Miƙewa tsaye Tima ta yi, ta ce babu amfanin faɗa maka ko ni wace ce. Anyway, I have to leave Heart. Har ta fara tafiya, ya kira sunanta, cike da husky voice ɗin shi. Tsayawa ta yi cak ba tare da ta juyo ba. Da ƙyar ya iya miƙewa ya ƙarasa inda take, sannan ya sanya hannun shi ya juyo da ita. Tana fuskantar shi cikin wani irin yanayi, ya ce, Fatima, a zuciyarta ta ce, ya ilahi, don ji ta yi duk duniya babu wanda ya iya kiran sunanta kamar Kaftin Bello. Ƙara kiran sunanta ya yi, ya ce, Fatima, faɗa min kewace ce. A zuciyarta cewa ta yi, mutumin nan so yake ya kashe ni, tun kwana na bai ƙare ba. Sai da ya ƙara tambayarta, sannan ta ɗago ta kalle shi, ta ce, Tima, hannunta ya riƙe ya ja ta har wajen sofa, sannan ya ce, zauna. Ba tare da ta yi gardama ba, ta zauna, tana wasa da yatsunta. Shi ma zaman ya yi, sannan ya ce, Fatima, tell me, who are you? Cikin 'yar ƙaramar murya, ta fara ba shi labarinta, tana yi tana hawaye, har ta gama, sannan ta miƙe tsaye, ta ce, yanzu ka ji ko ni wace ce ko? Ni ba kowa ba ce face cikakkiyar 'yar damfara. Miƙewa ya yi da sauri, don jikin shi baki ɗaya ya yi sanyi. Bai san da ya kamo ta ba, ta faɗa kan faffaɗan ƙirjin shi. Tuni ta saki wani irin kuka, bai yi yunƙurin hana ta ba, don ya san dole zuciyarta ta yi mata babu daɗi. Sai da ta gaji don kanta, sannan ta yi shiru, haɗe da janye jikinta daga na Kaftin Bello. Hankic ɗin da ke kan senta tebul ya ɗauka ya miƙa mata, hannunta ta kai ta amsa, haɗe da cewa, thanks. Ɗaga mata kai kawai ya yi, sannan ta ce, I have to leave. Dare yana yi, ke kawai ya samu damar cewa, sannan ta yi saurin ficewa daga ɗakin, tana hawaye don ba ta san dalili ba. Kai tsaye inda ta ga direba ya yi fakin ta nufa, tana fita ya kira Small Mommy ya faɗa mata Tima ta fita. Small Mommy da kanta ta fita, ta ƙarasa parking space, ta hango Tima a durƙushe tana kuka. Da sauri ta ƙarasa wajen, haɗe da sanya hannunta, ta ɗaga ta, ta fara lallashinta, duk da bata san abin da ya sa ta kukan ba. Sai da ta ga ta daina kukan, sannan ta ja hannunta har cikin gidan, ta wasu Big Mommy sallama da sisters ɗin Kaftin Bello. Sosai suka haɗa mata 19 ta arziki, sannan suka rako ta har wajen fakin. Direban da ya ɗauko ta shi ya mai da ita, sosai kowa na gidan yake son ta. Bayan Kaftin Bello ya kira Small Mommy, zaman dirshan ya yi a kan sofa, cike da tunanin Fatima, ko a wani hali take ciki yanzu? Shi kam Allah ne ya jarabe shi da santa, to me zai ce musu akan labarin yarinyar? Dafe kan shi ya yi, sanin ba za su taɓa yarda ba, yadda masarautarsa ake ganin mutuncinta. To amma ita Fatima mace ce kamila, yana tsaka da tunanin. Small Mommy ta shigo ɗakin, nan bai ma san ta shigo ba. Kafe shi ta yi da ido, sannan ta ƙarasa har inda yake, ta ɗan dafa kafaɗar shi. Firgigit ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula, ganin Small Mommy tsaye a kan shi. Kuma dafe kan shi ya yi a karo na biyu, haɗe da yin pretending. Ya ce, Small Mommy, yaushe kika shigo? Murmushi ta saki, ta ce, tun ɗazu mana, tunanin me kake yi son, har na shigo baka san na shigo ba. Sauri ya ce, no tin, kawai rashin daɗin jikina ne da bana ji. Samun waje ta yi ta zauna a kan sofa, haɗe da cewa, son, ban san ka da ƙarya ba, faɗa min me damuwarka. Har cikin gida direba ya kai ta, sannan ya juya ya tafi, jiki ba laka ta ƙarasa cikin falo. Kwance da Sidila suna bacci, bata bi ta kansu ba, ta wuce ɗakinta kai tsaye, haɗe da ajiye ledojin da ke hannunta, ta zube a kan sofa da ke gaban gado. Waɗansu hawaye masu zafi ta ji suna ambaliya a kan fuskarta. Tabbas dole ta bar Nijar,
in ba haka ba son Kaftin Bello zai iya mata illa. Da ƙyar ta iya miƙewa, ta cire kayan jikinta, ta shiga bathroom. Bata wani jima ba ta fito ɗaure da tawul, goge jikinta ta yi, sannan ta shafe jikinta da lotion haɗe da feshe jikinta da turare, sannan ta zura doguwar rigar bacci ta bi lafiyar gado. Duk da ba ta tunanin za ta iya bacci, sai dai bacci ɓarawo tana kwanciya ya sace ta. Sai da Small Mommy ta matsa masa, sannan ya faɗa mata damuwar shi haɗe da cewa na san da wuya mai martaba ya amince min da auren Fatima, shi yasa na yanke hukuncin haƙuri da ita. Kawai, cike da damuwa Small Mommy ta ce, Son, kar ka damu, in dai kana son Fatima, na ma alƙawarin insha Allahu sai ka aure ta. Zan yi ƙoƙarin fahimtar da su mai martaba, na san kuma za su fahimta, don haka ka kwantar da hankalinka, ka cire duk wata damuwa daga ranka. Yanzu dai ka tashi ka je ka watsa ruwa, sai ka kwanta, sai da safe. Amma kada ka manta don Allah, ka kira Fatima, ka jiya ta koma gida, sannan ta miƙe. Oke ya ce, haɗe da ce mata, good night. Tana ficewa daga ɗakin, ya saki lallausan murmushi. Ko ba komai ya san Small Mommy za ta fahimtar da su mai martaba. Cike da jin daɗi ya miƙe ya wuce cikin bedroom ɗin shi, sai da ya wanka ya sanya kayan bacci, sannan ya bi lafiyar gado. Haɗe da ɗaukar wayar shi don kiran Fatima. Ya kira ta ya fi sau 2, ba ta ɗauka ba. Hakan ya nuna mai alamar ta yi bacci. Cike da soyayyarta a zuciyar shi, bacci ya awon gaba da shi. Washegari a walace ta saki salati haɗe da yin dogon hamma. Ta sauko daga kan gadonta, tuni Kaftin Bello ya faɗo mata a rai. Cikin sauri ta kau da tunanin nashi, sannan ta shiga bathroom. Ta ɗauro alwala, ta fito ta tada sallah, tana sallamewa su Dila suna shigowa ɗakin. Kowacce sanye take da doguwar rigar bacci. Binta suka yi da kallo, sannan suka kalli juna a tare, suka ce mun yi tunanin baki dawo ba ne. Taɓe bakinta ta yi, ba tare da ta yi musu magana ba. Gajiya da tsayuwa suka yi, suka samu waje suka zauna. Sai da ta gama addu'o'i, sannan ta miƙe tsaye. Ta kalle su, ta ce ya aka yi, zuba mata ido suka yi. Hasi ta ce wai Tima me ya faru ne? Samun waje ta yi ta zauna a kan stool ɗin dressing mirror. Ta yi shiru sai da Fina ta ƙara tambayar ta, sannan ta ce ba komai, kawai so nake yi a yau Fina da Dila da kuma Mina da Ruki su koma gida, tunda kun ga kun samu wa'yanda kuke so, kuma su ma suna son ku. Kallon juna suka yi, duk da basu gamsu da maganar da ta faɗa musu ba. Amma haka suka ƙyale ta, suka amince da maganarta, akan yau kowacce za ta kira saurayin nata, ta faɗa mishi za su koma wajen iyayensu. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, hakan ya sa ta fara sakin ranta. Duk wani kayan buƙatarsu sai da suka haɗa sannan suka sanya a cikin mota, suka rufe gidan, suka shiga mota suka kama hanyar airport. Kai tsaye airport suka wuce, da yake sun yi booking flight tun da safe. Kallon juna suka yi gaba ɗayansu, zuciyarsu babu daɗi. Da ƙyar suka rabu da juna, haɗe da shiga cikin jirgi. Hasi da Tima ne kaɗai ba su tafi ba, su flight ɗin dare za su bi, suna wajen har jirgin su ya tashi zuwa sararin samaniya. Rike hannun juna suka yi, sannan suka shiga mota, suka bar harabar airport ɗin, cike da kewar sauran 'yan uwan nasu a gida. Har waɗanda za su saida wa motocinsu da kuma gidansu sun ƙaraso. Kuɗi aka musu, sannan aka tura musu kuɗin zuwa cikin account ɗinsu. A falo Tima ta bar Hasi, ta wuce bedroom don ɗauko wayarta don ta mamance da ita. Tana dubawa ta ga miss call ɗin Kaftin Bello. Da ta gani kashe wayar ma ta gaba ɗaya haɗe da zubewa a kan gado. Ta fara tunanin ta yadda za a yi ta fara komawa gida. Karfe 7 suka wuce airport don Adamawa za su sauka, sai su samu su kama haya kafin su ga abin da Allah zai yi. Sifina kam a Kano jirgin su ya sauka, shi yasa kowace ta wuce tasha, ta shiga motar da zai kai ta garinsu. A gajiye suka sauka daga cikin jirgin, kai tsaye drop ɗin mota suka samu, ya kai su hotel mafi kusa, sai da suka yi wanka suka ci abinci, sannan suka kira Sifina. Conference call aka haɗa, sun daɗe suna waya, don kowace tarbar kirki aka mata, sannan iyayensu sun yi nadama. Sosai Tima suka taya su farin ciki. Washe gari kam, samarinsu ne suka ɗauki hanyar garin 'yan matan nasu. Su ma sosai aka amshe su, hannu biyu kowannensu. Auren 'yan matan, ga baki ɗayansu kamar haɗin baki. An tsaida ranar biki, sati 2 masu zuwa. Murna a gurin Fina ba magana. A ɓangaren Tima ma haka ɗin ne, da suka samu labarin, tuni suka fara shirye-shirye. Duk da rana ɗaya aka faɗa musu,
angwayen za a yi dina saboda ba zai yiwu a je na wancan a dawo a je na wancan ba. A ɓangaren Kaftin Bello kam, idan hankalin shi ya yi dubu ya tashi na rashin samun Tima a waya, gashi sun je har gidansu ba su same su ba, tuni ya shiga damuwa, don ji yake idan har bai auri Tima ba zai taɓa iya rayuwa ba. Salamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.